wanda suke fitsarin kwance bai alaka da aljani ko iska. Fitsarin kwance cuta ce ta UTI yake samun yaro. Daga alaman da uwa za ta gane ɗanta yana da cutar UTI yake sa shi fitsarin kwance shine akwai preconceived urine. In yi fitsari yanzu yaro zai sake zuwa fitsari. Kuma yaranta da rashin wayo, in fitsarin ya kama shi kan yaje bayan gida wani zai fara a wando. To in ya kwanta a dare, baccin da yake yi sai ya sa masa fitsarin kwance ta hanya biyu. Wani tsoro yake ji ya tashi je fitsarin sai a jikinsa. Wani kuma ba tsoro bane, amma mafarki ne zai kaman ya shiga bayan gida sai to wannan ba aljani bane. Firstly, danyen citta, tafannuwa aka tafasa ana ba ma yaro ana samun sauki. Mun yi haka da wani malami ne wanda na ɗauke shi a wajena, yace fitsarin kwance iska ne, nace a cuta ce. Nace to amma ina so shi ya je yi jinyan aljani na wata ɗaya, ni kuma zan yi jinya na UTI na sati 2. Yayi wata guda yana karatun Qur'ani, Allah bai kawo sanadin waraka ba, yaro na shan magani bai kai sati ba sai Allah ya dauke fitsarin kwance. A lokacin da ke Balarabe bai da girman kai, muka yi ittifaki cewa lalle akwai na aljani akwai wanda ba na aljani ba. To sai na gaba wanda ciwon diabetes ya dauke masa sha'awa. Shi kuma magani guda 4 ake so amfani da shi. Ta bishiya ana ce mata Tonga Tok Ali, ana ce mata kuma asalin Masquerade. To ganyenta guda 20 in aka wanke shi da gishiri aka tafasa da fiyota guda 4 aka samo ganyen gwanda aka hada, yana maganin diabetes da izinin Allah. Sannan kuma bayan kana shan maganin a matsayin maganin diabetes, ko mutum ya dinga exercise kuma ya hana kansa abinda likita ya hana shi. To idan mutum ya wannan, in diabetes ya dauke masa sha'awa, to in diabetes din ya tafi sha'awarsa za ta dawo. Amma in ya sha magani bai kawo da diabetes ba, to ciwo zai sake dawa. To sai na ƙarshe mutumin da yake fama da matsala wadda cutar basir ta haifar masa, akwai wata ciwo da ake ce mata filariasis. Wannan filariasis din nan wani ƙwaro ne cikin familin sauro yake haifar wa mutum. In ya ciji mutum sai abin ya fito wa mutum. Ita filariasis din wani ƙurji ne ke fito a tsakanin bakin ramin dubura da gefen duwawu, wanda in mutum ya zo yana bayan gida zai dinga jin zafi da raɗaɗi, sai a ce basir mai tsiro. Ba shi bane. Kuma aka yanke shi yana iya zama wa mutum kansa. To nan filariasis din nan abinda ake yi shine mutum sai je ya samo bagaruwa, sai ya tafasa bagaruwa da gishiri sai ya dinga sit bath. Sai kuma ya je ya samo sassaƙen bishiyan mangoro, shine mango root, da kuma steam bath, ɓawansa. In yana tafasa shi, to da izinin Allah zai kashe na ciki kuma zai dawo masa da sha'awansa. To wanda shi kuma lafiyarsa kalau, yana so ya ƙara wa kansa lafiya, sai ya amfani da Tonga Tok Ali root and steam bath, wanda capsule ɗinsa ya kai 13,000 yadda suke sai da shi a Abuja. Wannan dogon bishiya na gidan masu kuɗin nan, sassaƙensa ake samu da saiwansa, suke niƙa shi sun busar su mai da shi capsule. To in aka samu mutum ya tafasa shi, wanda bai wuce faɗin hannu ba, sassaƙen bai wuce tsayin hannu ba, saiwan bai wuce tsayin hannu ba, sassaƙen bai wuce faɗin hannu ba, da fiye wata guda 4 aka tafasa ya kai 140 degrees. Bayan ya huce a sake dafa shi sai a bashi ya kwana. In mutum yana sha da izinin Allah zai samu sauƙi.